To alhamdulillah muna wa Allah godiya. Tsakanin da Allah duk wanda ya ce ma kaya bai sauka ba yanzu ya yi ma ƙarya kuma ya yi butulci. As at December, November, December kaya sun tashi sosai fiye da yadda baka tunani. Amma yanzu tsakanin da Allah from January, February up to date an samu ragin kaya more than 30%. Kaya sun sauka sosai. Bangaren wayoyin nan kaya sun sauka sosai saboda akwai wanda ake sai da 150, 170 yanzu ya dawo 120, 130. Ka fahimta? Sannan kuma kaga misali yanzu abinci ma shi ma ya sauka sosai saboda ni na siya buhun shinkafa 120 da wani abu, amma yanzu last week na je na siya buhun shinkafa 70,000. Kaga muna alfahari da wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma na gwamnan Kaduna State Senator Ubasani. Mun yi alfahari kuma muna musu kyakkyawan zato kuma muna musu godiya akan effort ɗinsu, ƙoƙarinsu game da halin rayuwa. Shi rayuwa inda aka ce ma kayan abinci ya yi sauki to komai al'amura zai tafi da komai lafiya. Ka fahimta? Shi abinci shine lafiya da tsaro, ko ba haka ba? Kuma Allah ya sa an samu tsaro is okay, sannan kuma gashi abinci na ta saukowa. Wani game da kayan gona su manoma suna kwamfidan cewa kamar sun sai abu da tsada yanzu kuma gwamnati ta sauka da wani abu ana ganin kuma guda shi kuma wannan me zaka ce? Shi rayuwa da kake gani dan adam ajizi ne, bai taba cika 100%, ko ba haka ba? Ko da gwamnati ta tallafa yanda ake gani, gwamnati ta tallafa palliative, ta ba wasu kuɗi game da harkan gona, amma wasu sun zo sun koma sun keɓe sun anshe kuɗi. Gwamnati ta ba da tallafi akan fertilizer da wani abubuwa na harkan gona, amma wasu da dama ƙalilan sun zo sun keɓe sun rike ko'ina, sun biya dumu-dumu sun rufe ko'ina. So kuɗin bai zo ya isa ga inda ya kamata ya isa ba, shi yasa wasu masu ƙananan ƙarfi suke ta complain. Amma muna roƙon gwamnati inda za ta ba da kwamiti, ta yi setting kwamiti a bi diddigi local government by local government, a bi kwararo da inda ake tunanin akwai azzalumai wanda suka fake da abin da gwamnati suka ba da tallafi su sun rike bai kai ga kananan ba. Muna roƙon gwamnati ta ɗauki gaggawa, ta ɗauki mataki a kansu saboda a samu saukin rayuwa. Amma alhamdulillah gaskiya komai ya sauko a Najeriya yanzu, sai dai za a yi butulci. Wannan tsakanin da Allah ana samun wannan ƙa'ida tsakanin da Allah akwai wannan, amma laifin daga gwamnati ne saboda shi gwamnati ba ta enforcing price control akan abubuwa. Saboda ya kamata in gwamnati ta ce mu ga abin da muke son mu sai da abin mu nan, ka fahimta, duk wanda ya yi inflated din price din shi, ai akwai abin da muke kiran SS wanda za su yi ringa bin dindigi su je su ji yaya ake sai da wannan abin, ko ba haka ba, su yi bincike. In suka yi bincike suka tabbatar da ai wani ne nashi yayi yawa ko kuma wayan nan ne suke abin nan, gwamnati za ta ɗaukar mataki saboda kowa na karkashin gwamnati ne, kuma ba wanda bai son sauki a rayuwa, ko ba haka ba? Gwamnati na ta iya kokarin su, amma muna ta roƙon gwamnati ta ƙara hunkusawa, ta sa effort saboda irin wayannan ɓata gari wanda suke sa gwamnati tana yin abu amma kuma bai nunawa saboda personal interest irin nasu, ko ba haka ba? Yauwa. To kira da nake so wa manomi, ko ba haka ba, mu wa juna adalci saboda shi rayuwar nan kawai wani adalci kai ma za ka ga sauki, in kuma ka yin sauki ka yin adalci kai ma za ka ga kunci a rayuwa, ko ba haka ba? Kamar misali yanzu nan wanda suka siya abinci suka ɓoye suna tunanin ayin ya tashi kaza da kaza za su ci riba, wannan tsakanin da Allah ba wai tsari ne mai kyau ba, kuma addini ma, ko ba haka ba, da addinin musulunci da na Christianity bai kawo wannan tsarin ka ce ka kuntata wani lokacin da yana bukata ka je ka boye sai abin ya yi tsada ka fito da shi. Wannan ba adalci ba ne, ko ba haka ba? Dukan mu dan adam ne, kuma shi duniyan nan temporary ne. Duk abin da kake tunanin kai ranar gobe kiyama za ka ga sakayya.
so da Allah muna roƙin gwamnati ta ƙara effort, ta ƙara ƙwazo akan irin waɗannan mutanen da suke adana kaya ko kuma kaya ya sauko sun ƙi saukar da kaya. Ni ina matakan ba gwamnatin Kaduna State Alhaji Senator Obasani, sannan kuma shi muna ganin ƙoƙarin shi President Bola Ahmed Tinubu da ƙoƙarin da yake yi a ƙasar nan. So kuma muna ta godiya ga wannan ƙoƙarin nashi, kuma Allah ya ƙara taimaka, Allah ya taimake ma Najeriya ga baki ɗaya, ya kawo mana saukin rayuwa. Ku ci gaba da turo mana saƙonninku ta comment section. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing.